ban sani ba ko ni kadai ne ko kuma muna da yawa, amma kaf a Rolls Royce Phantom din da muke da su a Najeriya tun da kan Don Jazzy da sauran sanan Bilal, muna da Rolls Royce Phantom a Najeriya sama da guda 100. Ni dai ba ta fi shiga raina, ta fi tayar mu da hankali, take mun wani mahaukacin kwarjini kamar ta Alhaji Faruk. Ba sai na muku bayanin Rolls Royce ba, daga kaji an ce maganar alfarma, ɗaukaka, girmamawa da daraja, to Rolls Royce ake nufi inda abin hawa ne. To a cikin Rolls Royce din ma a cikin alfarmar akwai ta Alhaji Faruk. Baka ce sadik, na rantse da girman Allah, ga wasu mahaukatan rims da aka yi mata. Kai bara muku dan karamin shari'a akan Rolls Royce Phantom, ku ji menene ita. Irar cikinta an yi amfani da fata mai tsada, wata orange leather wadda aka yi ta musamman, sannan gilasanta an yi su ne da zinari. La haula wala quwwata. Luxury at its peak, alaji. Sannan ku kun sani a luxury din ma Rolls Royce na Phantom daban ne, tun da kan tsayinta da abubuwan ta daban ne, ya riga ya fita daban. Wannan motar a cikinta tana da starlight headliner, wato rufinta na ciki yana kama da sararin samaniya wanda taurari suke haskawa, wanda iya hada shi wannan starlight headliner, wa'annan taurarin a cikin rufinta, iya hada shi kadai yana daukan sama da awanni 600 kafin a gama iya wannan rufin cikin kwana. Kai jama'a, idan kuma na tsallako da ku gaba na yaye muku bonnet ɗinta, wani kwantaccen 6.5 liter twin turbocharged V12 engine ne wanda yake ba da karfin rundunar dawaki guda 563. Amma kun san da masifa take, wannan injin shiru yake kamar ruwa. Idan dai ba kana cikin mota ba, ko kana cikin mota in dai ba motsi ta fara yi ba ma ka san an kunna shi ba, saboda mai kuɗi ne kai, hayaniya da karar inji ba ka san ta, sanan anan kace so kai. Sannan wata masifar shine ita motar da tana da safuro, idan ka rufe ta gaba daya abin da yake cikin wata ba ta taba jin karasa ba, kan ma hayaniya da lalle ka. Il y croit c'est tout, il la voit partout, il est temps debout. Ita wannan Phantom da kake gani ko kamar kana cikin wani gida ne na sarauta, saboda a cikin ta akwai TV, fridge da zai baka abubuwa masu sanyi, kujeru masu tausa, kofofi masu rufe kansu da kansu. Kai Phantom fa ta fita daban, ina gaya muku. Wato abin da yasa idan ka mallaki Phantom yana nuna cewa kai mutum ne mai daraja a duniya, abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu da yasa Phantom take daraja, abubuwa da yawa a jikinta da hannu aka kera su, da hannu aka yi su, ba wani inji ne taimaka aka yi su ba. Sannan abu na hudu, wannan motar alama ce ta matsayi, duk wani gidan sarauta a duniya za ka ga ana hawanta. Kai na raba ka, wannan motar kawai matsayi ce da girma, kaji ba sai na sa ina muku wani dogon bayani ba. Allah ya mana arziki mai amfani.